ko ina tallan ɗan takara. Don haka wancan karan ban buɗe ba, amma yanzu ɗan takarar da mutanen Kaduna suka ce a yi tallansa shine Bashir Jamo. Bashir Jamo na Numasa shine GM, shine DJ Numasa. Bazazzagi ne kuma ɗan albarka kuma abokin Malam Nasiru ɗan Rufa'i. Duk mutumin kirki na Kaduna ba zai ki zage su mallake shi ba, ya mulke su ba, domin baka taɓa ganin ci gaba a Kaduna irin lokacin ɗan Rufa'i ba. Tallan da na yi ban yi talla a banza ba, ina fa'arin cewa na yi tallan Malam Nasiru an cimma buri, kuma alhamdulillah an cimma buri. Amma ina tabbatar maka mutanen Kaduna alherin da yake tare da Bashir Jamo su muke wa kwaɗayi. Don haka ba wai ya ce mu yi tallansa ba ne, amma ina gaya maka halayensa da ɗabi'unsa da yanda ije gyara wancan waje na Numasa a lokacin tsohuwar gwamnatin PDP. Yanzu ka ga yanda aka yi hannun waka cika tashi a wannan ma'aikata, kare ba zai ci ba, amma yanzu ka je ka gani yanda ya gyaru. Kowa ina bin doka da oda saboda mutumin kirki ya je wajen. Gwamnati bata taɓa samun riba a Numasa irin wannan karan da Bashir Jamo ije ba. To wannan shi yasa mutanen Kaduna suka ce madalla mun ji mun gani kwamanda a matsayinka na Arewa Media Group, kuma ka san duk wanda ina da wakili a Kaduna a Arewa Media Group. Suka ce to mutane sun ce Jamo suke so ya fito musu takarar gwamna, kuma duk wanda yake cewa ‘yan Rufa'i ina da ɗan takara ƙarya ne. ‘yan Rufa'i ba shi da ɗan takara, sai mutumin da zai wa talakawa aiki. Don haka ina tabbatar maka babu wannan idace da gwamnati a Kaduna malam ya gaji malam, wallahi sai Bashir Jamo. Wannan shi isa muka ce za mu yi tallansa, kuma dole ne mu yi tallansa. Tsarin mulki ya ba kwamanda dama ya shiga kowace local government, ya shiga kowanne ward, ya shiga kowace jiha, domin Kaduna waye zai ce mu mai Kaduna ne. Duk ka zo na zo ne, da ni da kai yau in muka koma Kaduna mun zama 'yan Kaduna, ba wanda ya sai mana gori. To don haka hujja ta kenan, domin ina zuwa tukuna capital ne na Arewa, domin yanzu da Arewa za ta samu wata ƙasa ba Najeriya ba, capital ɗinmu a Kaduna zai zauna, domin Sardauna a Kaduna i zauna.